Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da fata wani lafiya. Kamar yadda ni magana zan kawo bidiyo yadda ake yin ta yadda ake bi ta application na Fa Network kai verification number naka a account naka na Fa Network. Da fari dai zaka shiga cikin application ɗinka. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi na application ɗin namu ya buɗe. To abu na farko wanda zamu tafiya mu yi a nan shine zamu je daga can sama wajen ɗin guda uku. Sai mu danna su, bayan mun danna za mu jawo sai mu lura nan ƙasa ga wani wuri na inda an rubuta profile, to sai mu shiga ciki. Bayan mun shiga profile ɗin idan muka duba daga nan ƙasa gashi na inda an ce account verification, ga yana aka ce phone number verification, Facebook verification. To yanzu za mu fara yin na phone number kan mu zo mu yi Facebook verification. Kun ga ya nuna verify, haka shi ya nuna ba a yi verification na ta. To abinda za mu danna ana sai mu danna wannan verify din. Bayan mun danna za mu dan jira kaɗan. To abu na gaba shine za mu danna wajen wannan kore din inda an ka rubuta start. Bayan ka danna start za ta numa sai ka rubuta open with SMS, ma'ana ta bude maka ta hanyar message sai ka open. Kana danna wancan open with SMS din za ta ɗauko ka daga can kan application na Fa Network zuwa cikin application naka wanda kake tura sako. To kana zuwa idan kun lura daga nan ƙasa ga wasu nambobi nan sun bamu 8339, ma'ana su ne nambobin kamar su ne abun nan code namu inda za mu turawa domin mu yi verifying phone number mu. To idan kun lura ga yadda dai ka san kana tura sako, to idan ma kana da sim guda biyu ne sai ka canza, sai ka gyara wani sim card haki, amma sim card din da zaka tura sakon da shi shine sim card din da kai register application na Fa Network naka. Sannan idan za ku lura wacce number ce za mu tura mu ga sakon, ga ta nan +1 650 kaza ga ta nan zuwa ƙarshe. To duk inda ga +1 to wannan number tana nufin wannan number ta America ce kenan. Ina za mu tura sakon? Za mu tura sakon mu ne zuwa ina America. Da a ce number Najeriya ce za ga +234 da dai sauransu. To yanzu bari mu tura mu gani. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi na application din mu sun nuna mana now. Kun ga biya itel, kun ga shi nuna ga wanga file din an bude shi ne da lan itel. Gashi na yanzu an riga sakon ya riga ya tafi. To yanzu bari mu koma can cikin application namu na file mu gani. To bayan kun ka dawo haga muna dawowa cikin sun ka ce mana your phone number is now successfully verified. Kawai sai ka danna close. Bayan ka danna close sai ka dawo ƙasa. Kaga kana dawowa gashi nan wajen phone number din gashi nan an maka good. Shi nuna alama ka riga ka yi verify. To da ka riga ka wannan to ka gama ka tsallake wanga matakin kenan na verification number.